Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokacin. Yau dai ba tare da ɓata lokaci ba zan muku bayani ne akan yadda za ka iya downloading na kowane irin bidiyo da kake kallo a YouTube. Amma kafin mu fara kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zaran an ɗora sabon shiri. To yanzu dai bari mu koma kan wayar mu ga yadda abin za ta kasance. Abu na farko da za mu fara a kan wayar shine za mu je mu shiga browser, za mu download na wannan Bitmate app ne a cikin browser mu. Kun shiga browser sai ku tashi na Bitmate app, amma zan ajiye muku linkin a description saboda ya fi muku sauƙin downloading. Sai ku danna bayan mu rubuta sai mu danna, bayan ya buɗe sai ku shigo wannan mai Bitmate na appkuret.com sai ku yi downloading ne. A yanzu ni no need in sake downloading saboda already na riga na downloading na install a cikin wayana, yasa baran sake downloading ba. So yanzu zan fita, zan zo in shiga YouTube channel, YouTube nawa. Na shiga YouTube, yanzu gashi na YouTube ina ya buɗe. Sai ka yi searching na wani irin bidiyo ne kake so ka yi downloading, sai ka yi searching na shi. Yanzu bari mu duba dai mu ga. Bari mu duba. Bari mu searching na Instagram 20. Har mu duba wani bidiyo a cikin YouTube, wanne ne kawai zai mana downloading da wuri. Wannan ɗigo-ɗigo guda uku sai ku danna, bayan kun samu bidiyon sai ku taɓa share. Bayan kun taɓa share zai kawo muku download video option. A wurin option ɗin shi za ku danna. Yau kun kalla ya kawo ba, sai ka danna download. Yanzu already ya fara downloading. Yanzu ya gama downloading, wannan kawai just add. Bayan ya gama download sai ka shiga da yanzu kun kalla already bidiyon ya riga ya gama downloading yana cikin wayana. Kawai sai ka yi play. Duka dai masu kallon mu, anan ne muka kawo muku ƙarshen shirin nan.